Shukru mabniyun ala khamsi qawaid. Ita godiya an gina ta akan ka'idoji guda biyar. Khudu'u shakir lil mashkur, wato kaskantar da kai na mai godiya ga wanda yake godewa, wa hubbuhu lahu, da soyayya gare shi, ya so shi, wa i'tirafuhu bi ni'matihi, da i'tirafinsa da ni'imar da yayi masa, wa thana'u alaihi biha, da yaba masa akan wannan ni'imar da yayi. Yace wa Allah yasta'miluha fi ma yakrah, kuma kada yayi amfani da wannan ni'imomin a cikin abinda wanda ya masa ni'ima baya so. Fa hadhihi al-khamsatu hiya asasu shukr. Waɗannan guda biyar su ne asasin godiya. Wa bina'uhu alaiha, kuma an gina godiya a kanta. Fa mata aduma minha wahidatan ikhtalla min qawaid ash-shukr qa'ida. Duk sanda guda ɗaya, sharadi guda ɗaya ya zama an rasa shi a cikin wa'annan guda biyar, to za a samu tawaya ta ka'ida a cikin ka'idojin godiya. Wa kullu man takallama fi shukri wa haddihi fa kalamuhu ilaiha yarji'u wa alaiha yadur. Kuma duk wanda ya magana akan godiya da haddin godiya, maganarsa tana komawa zuwa wannan, kuma wato akan wannan guda biyar din magana take kewayawa. To me aka ce akan ta'arifin shukur? Mai malamai suka ce, yace faqila hadduhu, an ce haddin godiya annahu al-i'tirafu bi ni'matil mun'im ala wajhi al-khudu', shine i'tirafi da ni'imar wanda yayi ni'ima akan fuskar kaskantar da kai. Wato mutum ya yadda cewa Allah ne ya masa ni'ima, kuma ya kaskantar da kai a cikin wannan yaddar. Kaga wakila athana'u ala al-muhsini bi dhikri ihsanihi, an ce yabo ga wanda ya kyautata da ambatan yaban da yayi, da ambatan kyautata wanda yayi. Wakila huwa ukuful qalbi ala muhabbatil mun'im, an ce a'a abinda ake fi da godiya shine zuciya ta tsaya ta kafe akan soyayyar wanda ya mata ni'ima. wal jawarihi ala ta'atihi, gaɓoɓi su kuma su tsaya akan da'arsa. wajiranu lissani bi dhikrihi wa thana'i alaihi, harshe ya dinga gudana da ambatansa da yabansa. Wata abubuwa guda uku: ita zuciya ta so wanda ya kyautata mata, gaɓoɓi su masa da'a, harshe ya ambata ya faɗa cewa an yi min kuma na gode. Wannan shine guda ukun godiya, wato sai wani uku sun haɗu. Wakila hiya mushahadatul minna wa hifdhul hurma, an ce godiya ita ce mushahadar ni'ima, mutum ya duba ya gani, ya ga wannan ni'ima da Allah ya masa, kuma ya kare alfarma, ya kare abin da Allah ya haramta. Wa ma altafa ma qala Hamdun al-Qassar, Hamdun al-Qassar yake cewa shukrun ni'mati an tara nafsaka fiha tufailiyan. Gode wa ni'ima shine ka ga kanka a cikinta kamar mai bara. A turanci za a ce parasite, wato abu ne wanda kamar abu ne wanda ba naka ba, ka zo ka hau kai, tunda ba wani abu ka ba wa Allah ba wani abu ne na cancanta ba, kawai kamar gara basa ce ka samu. Duk kyauta da Allah ya maka kyauta ce kawai daga wajensa. Saka ka zama kamar mutum, kamar wato parasite ne wanda kawai ya samu abu ya hau kai yana ci, ba shi aje ba. Wa qala Abu Uthman yake cewa ash-shukru ma'rifatul ajzi an ash-shukri. Godiya ita ce mutum ya san cewa ya gaza godiya. Wannan zai zo a cikin athar na Banu Isra'il, yadda Ubangiji magana da Annabi Dawud. Amma abin da ake nufi anan shine, in kana so ka gode wa Allah, ka san ka gode wa Allah, to sai ka san cewa ba za ka iya gode masa ba. Wato ka gode, amma ka san cewa babu godiyar da za ka yi wa Allah ka gode masa abin da ya maka, to lokacin ka gode masa. In har kana ganin ka gode masa godiyar ta yi, to baka gode ba, saboda baka san iyakacin ni'imar da ka yi maka ba. Da ka san iyakacin ni'ima, baka da baki ko zuciya ko aiki da za ka yi masa ka gode masa. Wa qala Junaid yake cewa ashukru alla tara nafsaka ahlan lin ni'ma, kada in Allah ya baka arziki kada ka dauka ka cancance maka arziki. Baiwa ce kawai da falala daga wajensa. In ya baka ilimi, in ya baka daukaka, in ya baka lafiya, in ya baka yaya, in ya baka mata, kaga cewa to
to kai ko kai wane ne da Allah zai maka wannan, mai kai wa Allah da zai maka wannan. To lokacin idan ka ga wannan shine zaka samu kai godiya. Yace wa hadha ana qawli hamdun an yara nafsahu fiha tufayliyan. Wannan shine ma'anar waccan magana ta hamdun da yake mutum ya ga kansa kamar parasite, ya ga kansa kawai kamar kawai samun abu ya hau kai yana amfana yana mura kawai yana jin daɗi abinda ba nasa ba cancanta ba. Wa qala ruwaym yake cewa ashukru istifragu taqa, godiya shine mutum ya bar dukkanin kokarinsa wajen da'a. Qala shibli yace ashukru ru'yatul mun'im la ru'yatul ni'ma. Abinda wato godiya shine mutum ya ga Allah, ya kalli Allah wanda ya masa ni'ima ba ya kalli ni'imar ba.